barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili rumbun fasaha, shirin da muke kawo muku fasahar marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna karanto muku littafin nan Kundin Tsatsuba na biyu, wallafar Abdul'aziz Sani Madakin Gini. Kun je da ta kaya a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗan ja baya kaɗan sannan mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko da jin wannan tambaya sai tsoron da kago ya dariya ya ce, shin kun manta ne cewa ni aljani ne, ku ko mutane ne? Ai mu mun san abin da ku ba ku sani ba. Ku sani cewa ina faɗe daga cikin manyan hadiman mai girma Shamharu. Shamharu na sanar da ni abin da za mu tunkara nan gaba. Ina so ku sani cewa shi sarkin da muke son gani, wato sarki Mahbub, ya mutu da daɗewa, har ma ɗansa Kasifu ya gaje shi. Shi ma Kasifun ya mutu, ɗansa ne da Jali kenan akan karagar mulki a yanzu. Ramna Kago na gama faɗin haka sai ga shugaban masu tsaron kofa ya dawo. Da zuwa ya ce, sarki ya ce a kai ku gare shi, sai ku biyo ni a baya. Nan take ya juya ya nufi cikin fadar, su ukun suka bi shi. Sannan suka iso tsakiyar fadar, inda suka iske sarki da Jali zaune, fadawa sun kewaye shi ana tafiyar da harkokin mulki. Ko daga nan su sai sarki da Jali ya miƙe zumbur ya tarye su cikin girmamawa, kai ka ce wasu ƴan uwansa ne gani. Al'amarin da ya baiwa sauran fadawansa mamaki kenan. Nan da nan sarki da Jali ya ja su har kusa da karagarsa, ya zaunar da su, sannan ya sa aka kawo musu abinci da abin sha suka kintsa. Bayan sun nutsu sai ya dube su ya ce, ya kuka baro sarki Shuhufa da jama'arsa? Ranar Kago ya ce, suna nan kalau, kuma sarki ya ce a gaishe ka da kyau da kyau. Dujali ya murmushi ya ce, madalla, sannan ku. Ya gyara zama ya ce, duk da cewar kun sha hanya, amma ban ga alamar gajiya tare da ku ba, kuma a matsayinku na matafiya ba ku ɗauko guzurin komai ba. Ina dawakanku, ina sauran kayayyakinku? Ko da jin wannan tambaya sai Ramna Kago ya carab ya ce, ya shugabana, ai a cikin wannan tafiya ta mu mun sha wahala gaske, domin ba mu taɓa tsammanin za mu tsira da rayukanmu ba, sai da ya zamana guzurinmu ya ƙare. Dawakanmu ko yunwa da kishirwa ce suka kashe su sa'ad da muka ratso ta cikin Sahara. Sanin kanka ne cewa akwai 'yan fashi a cikin dajin nan na Suburki, to su ne suka tare mu suka kwace mana kayayyakinmu, da kyar muka sha da takonmu. Ba dan muna da rabon shan ruwa ba, da tuni ta mu ta kare. Yayin da sarki da Jali ya ji wannan labari sai ya kyalkyale da dariya ya ce, lalle kun cika masu sa'a, kuma kun cancanci jinjina. Kuma zan rubuta takarda a cikin ta na shaida sarki Sofa cewa yi muku sakayya da dukiya mai yawa. Ko da jin haka sai suka godiya. Dajjali ya ce, yanzu sai ku gabatar da sakonku na ji. Ramna Kago ya gyara murya ya ce, ya kai wannan sarki mai daraja, ka sani cewa wannan birni naka ya tara manyan labaran tarihi na abubuwan al'ajabi tun shekaru aru da suka gabata. A halin yanzu sarki Sufa ya ba mu babban aiki na tattara manyan labarai irinsu, ya umarce mu da mu rubuce su. Bisa wannan dalili ne ya aiko mu gare ka, muna fatan zaka ba mu haɗin kai ka sanar da mu wannan tarihi. Ni da wannan malamin za mu kasance masu sauraro, shi ko wancan da ke rike da littafi da alƙalami zai rinka rubutawa. Ramna Kago ya nuni da Ruziel a matsayin mai rubutun. Yayin da sarki Dujali ya ji haka sai murmushi ya ce, tabdijan, ai ko sarki Sofa ya haɗa ku da jan aiki. Ku sani cewa wannan labari da zan ba ku ba ƙaramin yawa gare shi ba. Ina ganin idan muka fara yau sai mun shafe kwana 40 muna yi, kuma wannan ɗan ƙaramin littafin da kuka zo da shi ba zai ɗauke rubutun labarin ba, sai kun ƙaro irinsa 10. Cikin tsananin mamaki Ramna Kago ya dubi sarki Dujali ya ce, mun ji abin da kace, amma muna da tambaya. Dujali ya ce, faɗi tambayar ku naji. Shin shi wannan labari da zaka ba mu a rubuce yake ko ku a cikin kwakwalwarka yake? Dujali ya bushe da dariya sannan ya ce, gaba ɗayan labarin a cikin kwakwalwata yake, kuma na gaje shi ne a wajen kakana sarki Mahbub. Ina so ku sani cewa ka'idar sarautar ƙasar nan ba a naɗa sarki sai wanda ya haddace wannan ƙasaitaccen labari. Bayan mutuwar mahaifinmu sarki Kasifu, mu 7 ne 'ya'yansa, gaba ɗayan mu ya sanar da mu wannan dogon labari mai ababen al'ajabi, amma daga cikin mu 7 ɗin ni kaɗai ne na haddace labarin, shi yasa aka bani sarauta. Shi ko mahaifin namu su 14 ne a gidansu, kuma shi kaɗai ne ya haddace labarin. Idan kun shirya ni ma a shirye nake na fara baku wannan labari, amma bisa sharadi guda. Sharadin shine babu abin da zai dakatar da mu face cin abinci.
babu batun kwanciya barci ko yin bawali har tsawon kwana 40. Da jin haka sai Ruziel ya zumbure ya miƙe tsaye ce wannan ai zancen banza ne, a ina aka taɓa yin haka, ai ko aljanu ba za su iya zama waje ɗaya ba tsawon kwana 40 ba tare da sun yi bacci ba ko neman kawar da wata bukata. Da yanda Dujal ya ji haka sai kyalkyale da dariya ya ce ya kai wannan tsoho, zauna ka kwantar da hankalinka, na rantse da darajar iyayena da kakannina duk abin da na faɗa zai yi. Ku sani cewa akwai wani sihirtaccen shayi da za mu rinka sha a nan ni da ku. Duk wanda ya sha shayin ba zai ji yunwa ba kuma ba zai ji kishirwa ba, haka kuma ba zai ji bacci ba, ba zai ji gajiya ba har tsawon kwana 40. Ni kuka ce kun yarda a kawo shayin yanzu mu sha a fara aiki? Sa'ad da Surzel suka ji haka sai suka dubi junansu suka kasa cewa komai. Daga can sai Ramna Kagu ya ce ya kai wannan sarki, muna buƙatar ka ba mu izini mu yi shawara tukuna. Dujal ya murmushi ya ce na amince ku keɓe ku yi shawara ta ku. Nan take Ramna Kagu, Ruziel da Hajarul Mukurus suka miƙe suka koma gefe guda suka fara kuskus. Ramna Kagu ya ce kun ga dai ni aljani ne ba zan taɓa gajiya ba a wannan zama da za a yi ko da za a kai shekaru 40. Kuma kun sani cewa muna kan bin umarnin mai girma Shamhar ne. Idan ba ku manta ba ya gaya mana cewa duk wanda ya kuskure a cikin wannan aiki sakamakonsa mutuwa. Ina mai shawartar ku da ku amince da duk sharaɗin wannan sarki domin bukatar mu ta biya. Ko da jin haka sai Ruziel ya ce amma dai ban san cewa kai sakare bane sai yau. Wai shin ina ƙarfin da kake takama da shi ne? Me zai hana kai wa sarkin nan dole yadda muke so? Ramna Kagu ya harare Ruziel ya ce ai kai ne babban sakare kuma suzuzu. Idan baka sani ba to ka sani a cikin dokokin tafiyar tamu mai girma Shamhar ya ce kada mu yaki kowa face wanda ya nemi ya cutar da mu. Ba ni da ikon yi wa wani dole. Wannan batu ya sa jikin Ruziel da na boka Hajarul Mukurus sai bisa dole suka amince da shawarar Ramna Kagu. Gaba ɗayan suka ɗunguma suka koma gaban sarki Dujalu suka zube a ƙasa. Ramna Kagu ya ce ranka dai mun gama shawara mun amince da sharaɗinka kuma a shirye muke a fara aiki yanzu. Ko da jin haka sai sarki Dujalu ya bushe da dariya sannan ya yi tafi wata kuyanga ta shigo cikin fadar dauke da wata katuwar butar shayi da kofuna iya adadin jama'ar da ke wajen. Nan take ta zuzuba wani irin shuɗin ruwan shayi a cikin kofuna ta rarraba kowa ya samu. Shayin da zafinsa yana tururi haka kowa ya rinka kurba har ya kare. Daga nan sai sarki Dujal ya dubi su Ruziel ya ce yaya kuka ji a jikin naku? Ruziel ya murmushi ya ce na rantse da darajar gemu na tunda nake ban taɓa jin kuzari ba irin nan, dan ina ganin ni kaɗai zan iya nome gonar da karti 40 za su noma. Dujal ya kyalkyale da dariya ya ce da kyau shayi yayi aikinsa. Yanzu sai ku kasa kunnuwanku ku fara jin wannan kasaitaccen labari. Kai ko mai rubutu ka ɗora alƙalamin ka bisa littafi. Wasu shekaru da dama da suka gabata an yi wani mashahurin masunci a nan birnin Misra wanda ake kira Hamzur bin Karsis. Wannan mutum ya cika mai tarin baiwa domin kafin ya tafi so yana iya faɗin adadin kifin da zai kamo da kuma kalarsa. Shekara da shekaru yana wannan abin al'ajabi kuma abin da ya faɗa haka al'amarin zai kasance ba a taɓa samun kuskure ba. Hamzur bin Karsis na da ɗa guda ɗaya wani kyakkyawan saurayi wanda shekarunsa ba su haura 19 ba. Duk sa'ad da Hamzur zai tafi so yana tafiya ne tare da wani ɗa nasa wanda ake kira da suna Imlas, amma bai taɓa koya masa yadda ake yin su ba. Duk sa'ad da suka je bakin ƙoramar da yake yin su sai ya bar Imlas a bakin ruwa shi kuma ya shiga cikin ruwan da fatsarsa ya kamo kifi. Aikin da Imlas zai yi shine kawai dakon kifin da aka kamo. Wata rana Hamzur da Imlas sun dawo daga su suna kan hanyarsu ta koma gida sai Hamzur ya lura da cewa Imlas na cikin damuwa domin tunda suka taho Imlas ya shiru yana tunani har suka iso gida. A ka'idar Hamzur duk kifin da suka samo ba sa ci kuma ba sa siyarwa da kowa sai sarki. Bisa wannan dalili Hamzur ya gaggauta daukar kifayen da ke cikin komarsa waɗanda suka kasance rayayyu ya tafi gidan sarki. Da yake ya fi shekara 9 yana kai wa sarki wannan kifi. Ko iso ba a yi masa kai tsaye yake shigewa da kifin har sai ya isa inda aka yi wani tafki na musamman saboda kiwon kifi a cikin gidan sarauta.
da zuwansa sai zuba wannan kifi a cikin tafkin, sannan ya tafi zuwa ga sarkin gida ya gaya masa ko kifin nawa ya kawo. Shi ko sarkin gida take zai biya shi kuɗinsa. Yau ma kamar kullum Hamzur ya je ya karɓo kuɗin kifinsa ya dawo gida cikin farin ciki, domin kifin da ya sayar yau mai tsada ne. Da zuwa sai iske Imlas a cikin halin da ya tafi ya bashi, wato halin damuwa da tunani. Hamzur ya zauna kusa da Imlas suka fuskanci juna, sannan ya ce, ya kai ɗana, ina dalilin wannan damuwa da ka shiga? Na lura da kai tun sa'ad da muka baro rafi, lalle akwai abin da ke damunka. Yayin da Imlas ya ji wannan tambaya sai ya nisa ya ce, ya kai abbana, ka sani cewa a duniya ba ni da kowa sai kai, babu wata sana'a da na iya. Shin idan baka nan ta ya zan rayu? Menene dalilin da yasa ka ki koya min wannan sana'a taka ta so? Shin kana so ne na shiga halin kaka na kayi idan baka nan? Ka tuna fa cewa kai yanzu tsufa ya riske ka, ni ko ina kan ganiyar kuruciyata. Sa'ad da Imlas ya zo na zancensa sai hankalin Hamzur ya dubu zuma. Nan da nan idanunsa suka ciko da kwalla, ya fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya jefa Imlas cikin nadama kenan, shi ma ya fashe da kuka yana mai cewa, ya kai abbana, ka yafe mu idan abin da na faɗa ya ƙona maka rai. Ko da jin haka sai Hamzur ya rungume Imlas a kirjinsa ya ce, ya kai ɗana, ka sani cewa ko kaɗan baka ɓata min rai ba, amma yau kai mun tambayar da bana son amsawa, domin ta shafi wani sirri wanda ne wa mahaifiyarka alƙawarin cewa ba zan taɓa sanar da kai ba, sai dai ka sani bayan mutuwata. Yayin da Imlas ya ji wannan batu sai hankalinsa ya ƙara da gunzuma fiye da da. Ya ce, haba abbana, dan me za ka yi min haka? Tabbas na fahimci abin da kake ɓoye mu, ina zargin cewa ba kai ne mahaifina ba. Na roƙe ka da ka faɗa min gaskiya, shin tsinta ta kai ko ko wani ne ya baka renuna? Hamzur ya share hawayensa ya ce, na rantse da girman iyayena, kai ɗana ne na cikina. Kai sani cewa mahaifiyarka ta rasu tun baka fi shekara 4 ba a duniya. Ya kai Imlas, hakika kana da usuli mai kyau kuma abin takama, amma ba za ka san usulinka ba sai bayan bana nan. Kada ka damu da batun cewa zan mutu na barka baka iya sana'a ba, ko ka rinka tunanin za ka sha wahalar rayuwa ka haɗu da kuncin talauci. Lalle kai attajiri, domin za ka sadu da gagarumar dukiyar da ka gada. Cikin alamun mamaki Imlas ya ce, haba abbana, wace irin magana kake yi? Ka dubi gidan nan da muke ciki, ko siyar da shi za a yi ba zai wuce dinare 100 ba. In ban da shi babu wata dukiyar da muka mallaka. Yan kuɗaɗen da kake samu a gidan sarki da su ne muke ci muke sha har mu yi sutura. Ina gagarumar dukiyar da kace zan mallaka? Hamzur ya murmushin karfin hali ya ce, kai hakuri ɗana, da sannu zaka ga duk abin da na faɗa maka idan lokaci yayi. Nasihata a gare ka ita ce ka kasance mai hakuri da juriya bisa duk irin yanayin da ka tsinci kanka a ciki. Haka kuma kada ka kuskura ka zama rago. A koyaushe ka rinka karfafa kanka gwiwa a bisa dukkanin abin da ka sa a gabanka. Ka sa a ranka cewa koyaushe kana tare da nasara, amma ba sabanin ta ba. Yayin da Hamzur ya zo na azancansa sai ya miƙe tsam ya koma kan shi faɗarsa ya kwanta don yi bacci, ya bar Imlas a zaune yana ta tunanin maganganun da ya gaya masa. Sarkin da ke mulkin Misra a wannan lokaci sunansa Abul'aziz, yana da matan aure 9, amma yarsa ɗaya ce jal, wata kyakkyawar budurwa mai suna Zarisha. Zarisha ta kasance kyakkyawa ta kwatance, kuma shekarar ta 18 daidai. Tun sa'ad da ta cika budurwa, sarki Abul'aziz ya sa aka gina mata keɓaɓɓen wuri a cikin gidan sarautar, ya zama na babu mai shiga wajenta sai shi kaɗai da kuma mahaifiyarta. Kwangin da ke mata hidima ko su 10 ne kacal, su ko ba sa zuwa ko ina dare da rana, suna tare da gimbiya Zarisha. Tunda aka shigar da Zarisha wannan keɓaɓɓen wuri bata sake fita ko ina ba. Duk abin da take bukata na rayuwar duniya akwai shi a cikin wannan gida. Ba dan komai sarki Abul'aziz ya ɓoye Zarisha ba a wannan gida, sai dan gudun kada ta ga wani saurayin ta ce tana son sa. A burin sarki Abul'aziz har abada ba zai aurar da gimbiya Zarisha ba, dan baya son rabuwa da ita saboda tsananin son da yake mata. Kuma a tunaninsa duk hannun wanda za ta shiga ba za ta samu kulawa da jin daɗi ba kamar yadda take samu a hannunsa. Wannan tsaro da aka yi wa gimbiya Zarisha ba ƙaramin kuntata rayuwar ta yi ba, domin ta sha yin kukan bakin ciki, kuma babu irin roƙon da ba ta yi wa mahaifin nata akan ya janye wannan ra'ayi nasa, amma ya ki yadda. Sautari yakan ce da ita, yake yata ki sani cewa maza riga ƙaya ne, duk macen da ta sanya su sai sun soke ta.
ina kishi a ce wani ɗa namiji ya wulakanta ki alhalin ina raya a duniya. Da sa'ad da sarki Abulhiyanu ya wannan kalami sai ta ce da shi ya kai abbana, ina so ka sani cewa tsakanin mace da namiji tamkar ruhi ne da gangan jiki. Babu yadda za a yi ɗaya ya rayu ba tare da ɗayan ba. Idan ka hana na aure ta yaya zan kau da sha'awata? Ka tuna cewa ba dan aure ba da ba a same ni ba. Zancen ki gaskiya ne yata, amma ki sani cewa biyan buƙatar sha'awa jin daɗi ne na ƙanƙanin lokaci. Shi ko takaicin halin maza al'amari ne mara ƙarshe. Abin da yasa kika ji na faɗa haka shi na taɓa aurar da ƙanwata ga wani sarki wanda ya cusa mata baƙin cikin da ya zama ajalinta. A duniya ban taɓa son wani mahaluki ba tamkar wannan ƙanwata ba, har kwa da ke ɗin nan. Da sa'ad da na tuno da ita sai na yi kuka mai yawa. Bisa wannan dalili ne na ɗauki alƙawarin cewa ba zan sake aurar da wata mace jini na ba ga wani ɗa namiji. Yau ma kamar kullum irin wannan muhawara ce ta wakana tsakanin sarki Abulhiyanu da yarsa Gimbiya Zarisha. Ya tafi ya barta cikin tsananin tunani da damuwa. Bisa hakan ne Zarisha ta kasance ita ba a zaune ba a tsaye ba, ta ran gadi a cikin harabar gidan nata. Tana cikin hakan ne ta iso bakin wani karamin tafkin ruwa wanda aka tanada dan kawai ya zamo abin kawa da ɗebe kewa. Ruwan da ke cikin tafkin gare-gare ne gwanin sha'awa, kuma an gina wani abu a ciki mai siffar agwagwa. Ruwa na zuba ta cikin bakin agwagwar. Gimbiya Zarisha ta zauna a gaban wannan karamin tafki ta kura masa ido tana tunani. Ba zato sai ta ga wani irin kikkiawan kifi guda ɗaya jal a cikin tafkin. Kifin karami ne, ba shi da girma, amma jikinsa na da launi kala uku, fari, ja da shuɗi. Nan take Zarisha ta ji zuciyarta ta yi sanyi saboda ganin wannan kifi, kuma ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa, har ta ayyana a ranta cewa ina ma a ce irin wannan kifi na da yawa a cikin wannan tafki. Tabbas in dai za ta rinka kallon su, duk bakin cikin zuciyarta zai gushe, ta manta da tunanin komai. Ko da ta ayyana wannan al'amari a zuciyarta, sai ta kwallawa wata kuyangar ta kira ta ce ta je ta ga masu tsaron kofar gida cewa tana son ta ga sarki. Nan da nan kuyangar ta cika umarni. Ɗaya daga cikin masu gadin ya je sanar da jakadiya buƙatar Gimbiya, ita ko jakadiya ta isar da sako ga sarki Abulhiyanu. A lokacin da sakon ya same shi, dare ya soma, har ya kwanta zai bacci, amma yana jin cewa Gimbiya ce ke son ganin sa, sai tashi da sauri ya sanya tufafinsa ya tafi bangaren da take. Duk da cewa dare yayi, amma ko ina a haskake ki da fitilu. Gimbiya Zarisha na zaune a gaban wannan karamin tafki sarki ya iso gare ta. Ba tare da ta daga kai ta dube shi ba, tace ya kai abbana, ina son ka yi duba zuwa ga cikin tafkin nan, shin ka ga kikkiawan kifin da ke ciki? Abulhiyanu ya duba cikin tafkin da kyau, ya arba da wannan kifi mai launi uku. Sai ya ce kware ko yata, na gan shi. Idan baka manta ba, kai mun alƙawarin cewa duk abin da nace ina so zaka bani, muddin akwai shi a cikin duniyar nan, ko ba haka bane? Abulhiyanu ya ce haka ne, amma sai idan har bai karya sharaɗin da na shimfiɗa miki ba. Sharaɗin kuwa shine ba ke ba fita daga cikin gidan nan har abada, muddin ina numfashi a doron ƙasa. Zarisha ta ce haka ne. Ya kai abana, ina son ka sa a samo min irin wannan kifin mai yawa, a zo a zuba su a cikin tafkin nan, domin idan ina ganin su zuciyata za ta yi sanyi, kuma duk bakin ciki na zai gushe. Yayin da sarki Abulhiyanu ya ji haka, sai hankalinsa ya tashi, ya ce ya ki yata, ki sani cewa babu irin wannan kifi a duk cikin faɗin ƙasar nan. Wannan din ma da kike gani a can kogin Bahar Jallos, sarkin su Hamzur bin Kalsis ya samo shi da kyar ya kawo min shi na siya dinare dubu. Ki sani cewa daga nan zuwa Bahar Jos tafiya ce ta shekara 4 ba tare da ya da zango ba, kuma in ba Hamzur bin Kalsis ba, babu wanda zai iya zuwa Bahar Jos ya samo irin wannan kifi. Sa'ad da Gimbiya Zarisha ta ji wannan batu, sai ta fashe kuka, ta ce ya kai abbana, lalle na umarce ka da ka sa a je a nemo min irin waɗannan kifaye, koda ku gaba ɗayan dukiyar ka za ta kare, kuma koda za a yi asarar rayukan mutanen ƙasar nan duka, in ba haka ba kuwa bakin ciki na zai zamo sanadin ajali na. Yayin da sarki Abulhiyanu ya ji wannan lafazi na yarsa, sai hankalinsa ya dugunzuma fiye da kowane lokaci, ya shiga rarrashin Zarisha, kuma ya tabbatar mata da cewa lalle gobe zai aiki Hamzur bin Kalsis zuwa kogin Bahar Jallos dan ya ɗebo irin wannan kifi guda 100. Da wannan ne Abulhiyanu ya sallama da Zarisha, ya koma tarakarsa ya kwanta, amma sai kasa barci, yayi ta tunanin al'amarin har gari ya waye. Da sassafe Hamzur ya tashi ɗansa Imlas dan su tafi yin su a kogi. Imlas ya kwashi kayan sana'ar su suka fita daga cikin gida.
a kofar gidan nasu ne suka ci karo da manzon sarki Abdul'aziz. Nan take sanar da su cewa sarki na son ganin sa da gaggawa. Cikin alamun mamaki Hamzur ya tambayi manzon ko lafiya ake neman sa da sassafe haka kuma cikin gaggawa. Manzo ya ce ni kan ban san komai ba, idar da sako ne nawa. Ba tare da wata gardama ba Hamzur ya ce mu je. Shi ko Imlas sai ya ce ya kai abbana, ina ganin zai fi kyau na wuce can rafi, in ya so ka same ni a can. Hamzur ya ce a'a mu tafi tare, tunda ban san dalilin da yasa ake nema na ba, kuma ban san sa'ar da zan baro gidan sarki ba. Nan dai Hamzur, Imlas da manzon sarki suka wuce zuwa fada. Iya rayuwar Imlas bai taba shiga cikin gidan sarautar garin su ba, domin matsayinsa bai kai shiga ba. Duk wanda kaga ya shiga gidan ya shafi jinin sarauta ko kuma ya kasance jinin manyan attajirai ko manyan matsafa. Amma a yau sai gashi an shigar da Imlas har cikin turakan sarki Abdul'aziz. Su kansa hadiman gidan sun cika da mamaki da suka ga an shige da Imlas da Hamzur har inda ba kowa ne ke shiga ba, ko da ko ya kasance dan gida. Sarki Abdul'aziz na zaune shi kadai bisa wani kasaitaccen gado na alfarma. Sarkin gida ya shigo turakar yana mai wa Hamzur da Imlas jagora. Ko da zuwansa sai sarki ya sallami sarkin gida ya fita ya bar su uku kacal a turakar. Hamzur da Imlas suka zube kasa suka kwashi gaisuwa. Abdul'aziz ya amsa gaisuwar sannan ya ce ya kai Hamzur bin Kalsis, kai sani cewa ban tura a kirawo ka nan ba sai dan biyan bukatar yata Gimbiya Zarisha. Shin za ka iya tunowa da wani kyakkyawan kifi da ka taɓa siyan min da shi akan farashin dinare 1000? Hamzur ya ce kwarai kwa, ai ban taɓa mancewa da wannan kifi ba, domin sai da na kusa rasa rayuwata a kokarin samo shi. A wannan lokaci mu 500 ne masunta muka shiga cikin kogin Bahar Jillos don neman irin wannan kifi, amma ni kaɗai ne na fito a raye, kuma ni kaɗai na samo kifin. Abdul'aziz ya murmushi sannan ya ce yawa, yanzu yata na bukatar irin wannan kifi, kuma ne mata alƙawarin guda 100. Ina son ka je ka samu waɗannan kifaye. Idan har ka zo da su, zan sayi kowanne guda ɗaya akan farashin dinare 10,000, kuma zan baka sarautar wazirin Misra. Yayin da Abdul'aziz ya zo na zancensa, sai Hamzur ya shiru yana tunani. Daga can sai ya ajiye zuciya ya ce ya kai wannan sarki, ka sani cewa daga nan zuwa Bahar Jillos tafiya ce ta shekara 4 ba tare da ya da zango ba. Haka kuma akwai muggan dabbobin daji, muggan aljanu da gungun yan fashi a cikin dazuzzukan da za a keta a isa Bahar Jillos. Lalle akwai gagarumin hadari a cikin wannan tafiya. Sarki Abdul'aziz ya ce na san da haka, kuma zan ba ku tsaro na dakaru 1000. Haka kuma zan hada ku da sarkin bokayen kasata Halkamu bin Salufa ya muku rakiya dan kare ku daga sharrin aljanu. Yayin da Hamzur ya ji wannan batu sai a je zuciya ya ce shikenan na amince, amma bisa sharadi guda. Abdul'aziz ya ce faɗi sharadin ka naje. Ka sani cewa ni yanzu tsufa ya riske ni, ba ni da kuzari irin na da. Wannan doguwar tafiya da zamu yi ba lalle bane na je na dawo a raye. Dan haka ina son kai min izini na tafi tare da wannan ɗana Imlas idan ni ban dawo ba. Duk abin da kai alƙawarin bayarwa ka bashi. Sarki Abdul'aziz ya murmushi ya ce na amince da haka. Yanzu sai ku tafi gida ku fara shiri, ni kuma zan sa a shirye komai da komai a yau din nan. Gobewar haka sai ku dau hanya. Nan take Hamzur da Imlas suka yi sallama da sarki Abdul'aziz suka tafi. Tafiyar suke da wuya. Abdul'aziz ya tura aka kira masa boka Halkamu bin Salifa da sarkin yaƙi Sadauki Jamjos. Bayan sun gabata gare shi ya sanar da su dukkanin shirinsa, kuma ya umarce su da su tafi su yi shiri don yin tafiya gobe-goben nan. Ba tare da wata gardama ba suka amince kuma suka tafi cika umarni. Ma sauraron mu anan zamu sa aya sai shiri na gaba idan Allah kai mu. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Kundin Tsatsuba na 2 wallafar Abdul'aziz Sani Madakin Gini. Anan ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya. Mu haɗa shiri na